wanda ya ce ba Buhari ba Allah ya tsine mai, duk wadda ta ce ba Buhari ba Allah ya tsine mata wallahi. Najeriya sai Buhari Allah wallahi yayi ya ƙara ya daɗa yi ya tai har ya mutu a kai Allah su bi lafiya haba ke bi shi wai kawai za a ce wai Najeriya ba Buhari ba ai Najeriya sai Buhari wallahi Allah wallahi waye zai ce ma ba Buhari ba a kawai ni ma na kawai saka mutane suna wannan yana ta kaza Allah Najeriya sai Buhari Allah wallahi wai waye mataimakin Buhari ne Obasanjo mana a to ba bai rahe bane haka ne Allah ya kyauta amma dai kai hakuri Najeriya sai Buhari sai Buhari sai Buhari Allah wallahi sai Buhari sai Buhari